Gamban yara zaman tatsuniya mai daɗi. Ga ta nan ku. Ta zo mu ji ta gamban yara. A can cikin ƙasar Misira, an yi wani mutum mai kirki, mai son mutane, mai son addini. Yana da ‘ya'yansa guda biyu, Hassan da Usaini. Usaini ya kasance yaron kirki, ko da yaushe yana son ibada. Yana bin mahaifinsa masallaci, duk wani aiki na alkhairi da mahaifinsa yake yi, duk tare suke yi, yana koyi da mahaifinsa. Amma shi kuma Hassan, kullum yana tare da abokai marasa kirki, baya yin ibada, baya son yin sallah kwata-kwata. Kullum mahaifinsa zai kira sa ya masa wa'azi, ya gaya masa duk abin da ya dace, amma sam Hassan baya jin magana. Kullum ba shi da aiki sai dai ya ringa yi wa mahaifinsa rashin kunya. Ya tara abokai, su zauna su yi ta kalle-kallen banza, su yi ta hirar banza, su ɗauki wayoyi, suna ta abin da bai dace ba, suna ta kalle-kalle wanda bai dace ba. To, wata rana mahaifin Hassan ya dawo daga masallaci da shi da Usaini. Suka tarar da Hassan yana zaune cikin abokai, suna ta kiɗa, suna ta rawa, suna ta raye-rayensu. Mahaifin Hassan ya kirawo shi, ya yi masa wa'azi, ya ce, "Ka ga Hassan, duniyan nan fa da kake gani ba fa matabbaciya ba ce ba. Ka zauna ka riƙe Ubangijinka, ka ringa yin ibada, ka ringa yin abin da ya dace. Idan ko ba haka ba, ƙarshenka fa ba zai maka kyau ba. Ka lura da duniya, ina gaya maka, ka daina shagalta da rayuwar duniya." Amma Hassan duk irin maganan nan da wa'azi da mahaifinsa ya masa, duk da haka bai ratsa shi ba, yanda ka san ma ba abin da ya ce masa. Ya koma suka ci gaba da rayuwarsu, suka saka kiɗe-kiɗe, suka cika musu gida, har da maƙwabta, ba wanda yake iya bacci saboda halayyar Hassan. Mahaifin Hassan ya koma cikin gida. Da asuba ta yi, mahaifin Hassan ya taso don ya je ya tashi Hassan shi da Usaini. Ya zo ya tashi Hassan don su tafi masallaci, ya sake tarar da Hassan dai tare da abokan nan nasa. Suna ta kiɗe-kiɗe, suna rawa, suna karta. Ya ce, "Yanzu yaran nan har yanzu kuna zaune, ba ku yi bacci ba, ballantana ma ku tashi ku yi sallah asuba? To yanzu kun yi sallah?" Suka yi shiru dai suna ta jin kunya. Suka ce ba su yi sallah ba. Ya ce, "To marmaza ku tashi. In ce ko kun yi ma sallan magariba kun yi ta isha." Suka dai sunkuyar da kai alamun duka ba sallolin da suka yi. Ya ce, "Maza ku tashi yanzu nan ku je ku yi alwala ku zo ku yi sallah." Abokan nasa suka miƙe duk suka fita za su je su yi sallah. Shi kuma Hassan ya yi zamansa, ya ci gaba da jin kiɗe-kiɗensa. Mahaifinsa ya juyo ya ce, "Kai Hassan, ba za ka tashi ka bi su ba ku je ku yi alwala, an kira asuba ku tashi ku yi sallah?" Amma duk da haka Hassan ko kallon mahaifinsa bai yi ba. Ya nemi guri ya ɗauki ma rediyo da spika ya kuma sawa a kunnensa, ya ci gaba da jin kiɗe-kiɗensa. Ana cikin haka, yana kwance da spika a kunnensa yana jin kiɗe-kiɗe, sai bacci ya ɗauke shi. To, gari na wayewa, mahaifin Hassan ya kuma dawowa domin ya tashi Hassan daga bacci, ya yi shiri su tafi makaranta. Yana zuwa ya taɓa Hassan sai ya ji kawai hannunsa ya saki, ya jijjiga shi, ya jijjiga shi. Hassan baya motsi. Ashe Hassan ya mutu. Mahaifinsa ya dinga kuka, ya dinga kuka. Aka kira ɗan uwansa Usaini. Suka ringa kuka, aka je aka sanarwa da mutane halin da ake ciki. Shi kuma Hassan, bayan wannan kwanciyar tasa, da bacci ya ɗauke shi. Ashe a daidai wannan lokacin Allah ya yi ajalinsa. Sai ya ringa jin wani irin ƙara a ɗakin rugugugugugugugugu. Yana waiwayowa sai ya ga wata irin halitta tana ta tunkaro shi, tana ta tunkaro shi. Yana kwance dai ya kasa motsi, ya kasa tashi, sai matsilniya yake yi. Yana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri, mene muku? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri." A cikin haka ya ga wani irin mutum da wasu irin kaya baƙaƙe. Ya zo ya riƙe shi,
kawai sai ya ji ya daina motsi, sai ga kurwarsa nan, sai ji ya tashi, ainihin ransa ya tashi daga jikinsa, yana kwance ya riga ya mutu. Ana cikin haka ne sai ya ji mahaifinsa ya zo yana ta kiransa, amma ga mahaifinsa yana kallo, babu halin ya amsa, ba zai iya amsa masa ba saboda ya riga ya mutu. Aka farfaɗa wa mutane domin a zo a yi jana'izar Hassan. Bayan 'yan uwansa sun ɗauke shi ane masa wanka, lokacin da ake ta zuba masa ruwan wankan gawa, ji yake yi kamar ana zuba masa tafasasshen ruwan zafi. Saboda duk wani wanda baya sallah bai tsaida sallah ba, wanda kuma yake wasa da sallah, haka take faruwa in dai har mutum ya mutu, to za yi ta jin in ane masa wanka kamar ana zuba masa tafasasshen ruwan zafi. Yana ta kuka, Hassan yana ta kuka, amma masu yi masa wankan ba su sani ba. To, bayan haka aka gama haɗa Hassan aka sa shi a makararsa. Bayan an sa shi a makararsa, aka ɗauke shi aka ɗaga shi domin a tafi aje a binne shi. Ana cikin tafiya, an zo daidai inda makabartar take, sai yake ta hango wuta tana ta tashi a cikin ramin da za a sa shi cikin kabarinsa. Sai magana yake, ya ku 'yan uwana, in dai har kuna ƙaunata, kar ku sa ni a cikin ramin nan, kar ku sa ni, shin ba kwa ganin menene kuwa a cikin ramin nan? Wuta ce fa da kunamai da macizai fa suke jira na fa in zo su yi min azaba. Ina a wannan lokacin duk maganar da zai yi babu wanda zai ji shi, saboda ya riga ya mutu, ba wanda zai ji shi. A daidai wannan lokacin shaiɗanin da yake zuga shi, shaiɗan da yake zuga shi yake hana shi ya yi sallah, ya yi azumi, ya bi maganar iyayensa, sannan kuma ya ringa dukan 'ya'yan mutane da sauran zalunci kala-kala. Ya zo yana cewa, ba na gaya maka ba, ai na gaya maka rana mai irin wannan za ta zo. Na gaya maka, ba na gaya maka ba? Ha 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 ha. Da haka aka ci gaba da tafiya da Hassan, Hassan kwa sai ihu yake yi. Su kuma wanda suke ɗauke da shi ba wanda ya sani, saboda ya riga ya mutu, shi kaɗai yake hango irin azabar da zai je ya tarar a cikin kabarinsa. To, dama haka ne, in har mutumin kirki ya mutu, shi da kansa zai ringa cewa ku yi ku kai ni masaukina na huta. Idan kwa mutum akasin haka ne mara kirki, wanda baya bin iyayensa baya sallah, za a ringa cewa ku yi ku kai shi huta da annoba. To, bayan an je an saka Hassan a cikin kabarinsa, yana ta ihu, aka rufe shi, ga macizai na ta harbinsa, ga wuta na tashi, amma babu wanda yake ganin abin da yake faruwa, sai Hassan shi kaɗai, yayin da mahaifinsa da ɗan uwansa suka zauna a gaban kabarin suna ta kuka, suna ta yi masa addu'a. Amma wannan addu'a a banza, tunda dai Hassan ya riga ya cutar da kansa, ya kasance ba shi da tarbiyya, baya sallah, baya bin iyayensa. To, da haka Hassan sai kawai ya farka daga bacci. Ashe duk abin nan da yake faruwa, Hassan yana ta mafarki ne. Lokacin da mahaifinsa ya zo ya ce da shi ya tashi ya yi sallah, abokansa suka tashi suka tafi yin sallah, shi kuma ya nemi guri ya kwanta ya ci gaba da jin waƙoƙi a cikin rediyonsa. To, a daidai lokacin Allah ya nuna masa ishararsa. A lokacin Allah ya kwantar da shi a baccin, yake ta nuna masa abubuwan da zai faru in har ya mutu yana yin wannan hali. To, a dalilin wannan mafarki da Hassan ya yi, daga lokacin Hassan ya shirya, kullum shi ne a gaba a kan sallah. Ya fi kowa tsoron Allah a cikin ƙasarsu gabaki ɗaya. Daga ƙarshe ma Hassan ya zama limamin ƙasar gabaki ɗaya, mai wa'azi, don ya fi kowa tsoron Allah sakamakon wannan abu ya gani. Don ba za a iya cewa mafarki ba ne ba, don zahiri Allah ne ya nuna masa abin da zai faru ga duk mutumin da baya yin sallah, baya tsoron Allah, baya yi wa iyayensa tarbiyya, baya tausayinsu. To, duk yaron da yake haka, duk mutumin da yake haka, irin abin da zai faru da shi kenan
bayan ya mutu. Kun ji yarana? A ringa yin ladabi, a ringa biyayya, a ringa yin sallah. Da zarar kun ji an yi kiran sallah to yaro duk abin da yake yi ya bari ya je ya yi sallarsa. Da haka Allah zai masa albarka. Na gode.